Nana Aisha ta ce wata rana ina dinki sai allura ta fadi, ina laliban allura kawai sai ga Annabi Muhammad ya shigo. Ta ce yana shigowa sai ya ce Aisha me kike nema ne? A duhu ne, ta ce wani haske da ya fito daga haƙoransa tawo sai ya haska, ta ce sai na ga allura ta. Shi yasa duk inda za shi baya rike cocilan ko fitalan kwai, a'a shi jikinsa ne kawai yake. Annabi Muhammad haga ya taso a cikin kamewa da shugabanci, kai har ma Laraba suna misali da shi, sai su ringa cewa da yayansu, kai wai kai ba za ka zama kamar dan gidan Abdulmuɗallabi ba, baka ga yadda yake ba. Yana karami, wato ainihin ina magana kasan tunda akwai shari'a dole a ringa hadawa a zahirin shari'a na wato ainihin haihuwa. Ami a lokacin suna tafiya tare da yara yan uwansa haka, sai suka riga shi zuwa gindin wata bishiya suka zauna, dama rana ce, sai Annabi ya koma can gefe ya zauna. Wannan bishiyar da suka zauna ga baki ɗayan rassanta sai suka karkata suka malƙwaya suka koma suka yi inuwa, su kuma suka bar su a rana tuƙi, domin inuwar ta Annabi Muhammad ce. Fa zillu rasulullahi kana zalila, inji Shehu Ibrahim. Inuwar manzon Allah ta kasance mai inuwantarwa ce, domin akwai inuwa kuma ba mai ni'imtarwa ba. Dan an ce yan wuta akwai inda za a kai su cikin inuwa, amma inuwar haka take da wato ainihin barkono da wato ainihin irin su tiyaka suwaye. To shi ko ta Annabi inuwa ce mai inuwantarwa sallallahu alaihi wasallam. Ya taso cikin kamewa da shugabanci, Allah subhanahu wata'ala ya ba shi kuwa ta ƙarfi, ya zama dukkanin kaunu in dai halittar ka aka yi to Annabi ya fi ka ƙarfi. Waɗansu ma a cikin sahabbai da ƙarfi suka shiga addinin musulunci, kamar Rukanatu ya zama babban sahabi, cewa ya Muhammad ba zan yadda kai annabi ba ne sai dai in mun yi kuka a zamaninsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye mayafinsa a gefe, ya kai wa Rukanatu dadima ya doka shi da ƙasa. Rukanatu ya ce ban shirya ba, Annabi Muhammad ya ce shirya. Ya gama shiryawa, Annabi ya kuma duban kafafuwansa ya kuma zubta shi, ya ce ban shirya ba, ya ce shirya. Da ya kai madadima ta uku sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, saboda ya ji kwanji na mazaje, ya ji karfi na zatin Allah. Annabi Muhammad subhanallah. To ta nan ya zama sahabi, ya sallama. Ka duba Nana Aisha, ita bayan mata Annabi ce, abin da ya dimota ta kyan manzon Allah, da ta kalle shi ta ce kai sanda zai halice ka kamar yadda kake so haka Allah ya halice ka. Nana Aisha mai karfin shari'a ta ce inda kake so, ba ma kamar ba, inda kake so haka Allah ya halice ka. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani mai kyau idan ka zira masa ido, ka kura ma ido, sai ka ga ya tauye a wani gun. Amma shi Abu Jahil idan yewa mutum ba'a sai an shekara ana yi dariya saboda iya ba'a, amma da ya ganshi ba sai ya ce wallahi anta ajmalul khalq, wallahi dukkanin halitta ba mai kyanka, saboda kyan tsarin diri na halitta. Shi yasa shau yake gaya mana, yake cewa wa azhari launin, Annabi mai hasken fatar jiki ne, a da ajul aini mai tsananin farin kwayar ido, fariƙal, bakin kuma baki wulik, a jikin farin kuma an zizara wani dan jaje kamar tafiyar jan kiyashi dan ya ƙara wa idan kyau. Kaga sauran mutane da kaga mutum idan sai ya ja, sai ka ce ko yana dan shan aban ne, yana takewa. To amma shi sai zama wani ya ƙara ma wani kyau haka. A jikin bakin kuma sai aka rubuta tuwajjaha haisu shi ta fa'in na kamar sura da koriyar tawada, ka fuskanci duk inda ka ga dama ya Rasulullahi, kai abin taimako ne, shiga ko'ina. Mai zozon hanci manzan Allah, mai melwacin baki da siraran labba, idan yana magana a hankali yake rufe bakinsa in zai yi shiru, kuma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana in zai yi shiru, waɗansu a cikin sahabbai har shiɗewa suke saboda daɗin kallon bakin Annabi Muhammad. Wani irin ƙanshi ne mai daɗi yake fitowa daga bakinsa. Su kansu haƙoransa kuma kaga ba arhaɗa suke da juna ba, amma ba za ka gane a warware suke ba saboda tsabar daidaito da jeruwa. Ga su ƙarfafa ne haƙoransa, ko rodi Annabi ya sa a bakinsa sai ya karya shi wallahi saboda tsabar ƙarfi.
akwai wushirya a saman haƙoransa kuma akwai a ƙasan haƙoransa. Idan yana magana sai kaga wani haske tau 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 yana fitowa yana bayyana, saboda daɗin zance da daɗin murya. Idan yana magana baya yin ta a gurguje bare ka ringa manci abin da ya faɗa, kuma baya yanyanke magana bare ka kasa haddacewa. Shi yasa duk wanda ya ji maganar annabi sai ya haddace ta har abada, ba a mantawa, ba a manta maganarsa in dai aka ji an haddace. Kai ko kurma ne wanda baya ji, in ya zo gaban annabi sai kunnensa ya bude. Idan ya magana saboda halitta ba mai karfin sautinsa, idan yana cana kai magana daga nan kuma yana jin ka saboda ya fi duk halitta ji. Manzan Allah kenan, ba ji ne irin na wannan kunne shirme, ba wannan ba ji ne, ji na fahimta na hakika. Annabi Muhammad wajidu rasulullahi yashbihu dumyatan, wuyan annabi ko ya kama da narkakkiyar azurfa wajen kyau da miƙewa ɗan siriri, wato ainihin abin sha'awa. Daga ƙasan wuyansa zuwa cibiyarsa kuma akwai gashi a jerare ras kamar an gindaye zare, ba wai a barbaje yake akan kirjinsa ba, mai faffaɗan kirji, mai manyan gaɓoɓinsa, ta babu mai kyautarsa. Ya ɗebo duk, ka duba shehu yake gaya mana, yake ce mana Muhammadu kanziyatul haqqi, kai ne taska na haƙƙu. Kaga haƙƙu fa shi annabi Muhammad ne kenan, haƙƙu gaskiya, haƙƙu alqur'ani, haƙƙu Allah. Annabi Muhammad to abin da aka ga sai kaga haƙƙun. Shi yasa can shehu Tijani ya ce nasrul haqqi bil haqqi, duk inda ka juya haƙƙun za ta tashi kawai, ta salatul fatihi kenan. To dukkanin arziki gaba ɗaya na hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗebo dukkanin abin da ya mallaka ya bayar, ai kwana 30 ba ɗora tukunyarsa ba. Ba Yahuda ya ba raƙuma guda 100, wata ruwaya aka ce 300 ne, ya ba shi kyauta. Da ya ga raƙuman ya ce wannan raƙuman duk naka ne ya Muhammad? Naku ne? Ya ce namu ne. Ko kana so? Ya ce ina so. Annabi ya ce duka an baka su. Kamar fa yanzu ne fa ka ce jib, ko ba su ne raƙuma zamanin annabi, ko motoci kamar yanzu ne ta jib. Guda 300 ya bayar. Je ku ga mai kyautar da baya tsoron talauci. Ya ce ban taba ganin mai kyauta irin wannan ba sai dai Allah. Ba Yahude ne ba. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wato ainihin tafin hannu cikakke da nama, mai zarazaran yan yatsu, amma kuma ba idan ka ga shi kuma ba turare ya shafa ba. A haka Allah ya halicci hannun kawai, kamar yadda can shi Ibrahim yake cewa jibiltu bi hubbil Mustafa, ni an halicce ni ne da san Mustafa, ba koya ne ba, tuntuna haka aka kwaba halitta ta kawai. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka halicce shi da wannan hasken tuni. Wata hanya ba a tambaya a ce wace hanya ya bi, sai dai ka ji kawai kanshi yana tashi a hanyar, da haske yana tashi a hanyar, yana haskakawa ko ina. Akan kai wato ainihin jinjiraye gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ringa zura musu harshensa a cikin bakin su. Duk jinjirin da ya tsotsa harshen Annabi a wannan ba magana shan ruwa, ya koshi kuma ba zai kuka ba har dare. Idan ya tofi yawun bakinsa ya tofa mara lafiya ba fa sai an jima, ake zai warke domin mai warakan ne. Idan ya tofa wa ruwan zartsi take ruwan zai zama na daɗi babu sai an jima. Kuma wani abun mamaki, yawun bakinsa ya fi zuma zaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka wato ainihin tafin kafarsa wajen wanda wato inda ya lotsa din nan na kafan mu, to shi nasa ya lotsa ciki sosai. Kuma idan yana tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai a gurguje suke bin sa domin duk halitta ba mai saurinsa kuma. Amma lamarin Allah kuma ba a jin sautin Annabi, sai dai kai ka ganshi a gaban ka. Shi yana tafiya ba a ji duk gashi kuma sahabbai bin sa suke gudu sauri da ya sha kwana fa sai a neme shi a rasa. Amma ba ka jin kuma tafiyar, sannan duk a cikin hakan da yake kuma gaɓoɓin jikinsa ba sa irin girgizan nan mai ƙarfi, kuma a cikin nutsuwa za ka gan shi. Su ko sahabban din sun jike ta gumi ta kaf, domin ba irin su ɗaya ba. Aka dutse sai dutsen ya raɗa ya nuna wato ainihin shatin kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda suka je aikin haji shekarun baya suna ganin akwai kafar Annabi, bayan ta Annabi ran akwai na manzo Allah. Duk da bewa suka yi suka kwakwashe wannan duwatsun da abubuwa iri-iri. To idan ya taka yashi kuma nan kuma ba za ga sawunsa ba.
shi yasa sai Allah ya bashi abubuwa laifi. Akwai lokacin da aka zo ana haƙan gwalalo kawo suka ce ya Rasulullahi mun rasa yanda zami mun dutse duk irin karfafan nan su sayyidina Ali da aka taro sun rasa yanda su da dutsen. Annabi ya ce mu je in gani, da ya je ya gani ya karbi wani dundurusu a hannun sayyidina Ali yana dukan dutsen sai mai da shi garin fulawa a bayarin ta yau sai ya ce ba mu'jiza ba ce karfi na ne na halitta ai mu'jiza ai ba za a yi dukan ba kawai da an so ne kawai shikenan ana so kawai shikenan sai ya zama garin wannan karfi ne na halitta koram to babu ne karfin sa nan a halitta ma sai Allah ya bashi kuma mu'jizoci ya je zai wuce ta wani guri suka ce idan kana so mu yadda kai annabi ne na Allah wannan watan sai ka kirawo shi ya yadda kai annabi ne. Annabi ya ce kai wata yaka watan ya zo tun fa yana zanin goyo yake hira da wata tun yana zanin goyo. Amina ta ce sai in zo in tarar suna hira da wata rabin ya shiga ta hannun rigarsa na dama rabin ya shiga ta hagu ya bullo ya haɗe ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sannan watan ya koma haka gashi wato ainihin irin nasu kura duk wannan gashi nan da ya bayyana na dabbobi iri-iri da raƙumi da shi kansa ya magana duk ya ta gaba ɗayanta da shi amma ya ce ba abin da zan da ku shi ba wannan yake nema ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso Allah subhanahu wata'ala ya bashi abubuwa wanda bai ba kowa ba. Masalan ya keɓance shi da waɗansu abubuwa kuma babata ya haɗa su gu ɗaya a lokaci ɗaya ko ya babata ya haɗa su guri ɗaya. Zai iya aure a yayin harama hajji ko umara, zai iya yaƙi da kisa cikin masallacin harami. Amma duk yawanci malamai suka ce bai aikata waɗansu ba ma saboda jin kunyar da yake ga Allah ta'ala, amma duka ai daidai. Shi yasa har lokacin da aka zo maganar Isra'i har waɗansu ke ta maganganu wannan na Isra'i baiwa ce ƙarin baiwa ta zahiri, amma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i ya ga Allah ana ta hayaniya akai da waye da sauransu, kai kake tunanin ma ya ga Allah wanda suke yan aro ganin manzon Allah. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa fa Ahmadu sirru zati wa zati sirruha, shi Annabi Ahmadu fa sirri ne na zati, zatin kuma sirrin Ahmadu ne. Jaldu wahina mai kokari da mai rauni a wajen riska Annabi duk ɗaya ne, ba wani wanda zai gane ya manzon Allah yake. Sannan yana gaya mu ayinu ainul ha'u wal ha'u ainuhu, inji Shehu. Huwal ainu, Annabi kai ne ainu, wanda suka san abin sun gane. Wal ha'u ainuhu, wannan hakuran ma ainihin ka ne. Sai ce lahu ka'abatul uliya, ka'aba madaukakiya ta sace. Lahu baitu maqdis, shi ma baitu maqdisin duka na Annabi Muhammad ne. Yace kai alaihi salatul gaibi gaibin bi gaibiha, salatin gaibi ya tabbata ga gaibun gaibobi Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa idan aka ce wato ainihin yan uwa za a yi magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana cikin lura za a zuwa ce ma a Qur'ani ake magana sai ka rikice, sai ka ga ina Annabi Muhammad ina Allah. Wajen abubuwa da Allah yake takudawa ya ɗebi ƙasa a tafin hannunsu ya watsawa kafirai, sai Allah ta'ala ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin na harama. Jifan nan da kai Muhammadu ba kai jifan ba, ni Allah ni nayi, kuma hannun Muhammadu ne ya watsa ƙasar. Sai Allah ya ce to ni ne na watsa. Sun masa mubaya ko sai bayi unallaha, ai inna yace fa inna fa agun masu nawu wanda suka yi maka mubaya nan ba kafin tashabihi ya ka ba, sai yace haƙiƙa wanda suka yi maka mubaya Muhammadu da Allah suka yi. A kissar yadda ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun gama wannan chapter za a fita yaki ko a kashe su ko su dawo da rai, sai ya daga nasu hannayen sai ya dora akan na sahabban, sai Allah ta'ala ya ce yadullahi fawqa aydihim. To me zaka ce anan kuma? Yadullahi fawqa aydihim, haka ya faɗa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ta nuna mana cewar mu fa gane shi Annabi Muhammad ba kamar sauran kowa da kowa yake ba. Sahabbai sai su je su taru a kofar gidansa, sun wanda ya kuma shigowa gidanka duk su fita. Nan ba gida ne na jiran sauraron abinci ba, su tsaya waje in an dafa abincin a ba su.
wawaye sai su zo suna kiransu ya Muhammadu ka fito mu zo mu karba addinin musulunci sai Allah ta'ala ya ce wanda suke kiranka ta bayan gidan nan yawancin su mahaukata ne kamar da inda ake ne yanzu dinnan sai Allah ta'ala ya ce kai duk wacce ba za ta haƙura ta zauna a haka ba ta tafi gidansu nan ba gidan tambayen kayan miya ba ne abin da ya samu zai baku wacce kuma duk ta fita fayar wuta ce Muhammadu Rasulullahi Muhammad to mu koma wajen Isra'i sai yanke saboda akwai shahudai a kurkuce sau na sannan wannan mujizojin suna da yawa dankar su ma ga sunan duka abubuwan dai ta wannan wajen Isra'i da muka taho da zaki magana ya ji ya ga Allah waɗansu ke kawo na Aisha ta ce bai ga Allah ba a mafarki ya gan shi dan Abbas ya ce ya duka gaba ɗaya ajiye abinda Shehu Ibrahim ya gaya mana shugaban masana Annabi Muhammad cewa ya ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullun suwa haza wara'a wara'i ya ga ubangijinsa da surarsa ta nan duniya shi Annabi Muhammad da idan dinonsa na duniya haka ya ga Allah duk wani zance da ake faɗe kuma yana bayan wannan da ya zo wato ainihin umma hani ita ma tana ta tunanin yaya annabi ya ga Allah lokacin yana ɗakin tafa shehu ya ce wannan na ɗakin naki shine kuma ya je fadar Allah ya ce shi ne wanda ya je wato ainihin al'arshin Allah ya tabi har gari ya waye shi din da ya zama Muhammad kenan annabi Musa ma ba ya kasu uku ba annabin ya ganshi yana sallah ya ganshi a kabari ya ganshi a sama ta shida to shi annabi Muhammad ai baban Musa ne baban dukkanin annabawan ne gaba daya daga masallacin Baitul Muqaddis dukkanin annabawa tun Isa su 123 yana shigowa baki ɗayansu duka suka miƙe suka girmama shi to Allah ya da musu da ruwikansu sannan ya shige gaba ya musu limanci ya musu sallah shawu yake gaya mana yake cewa wasallat bikal arsalu manzon su ɗaukaka ta zo maka tun daga halara maɗaukakiya sannan ya wuce dukkanin waɗannan sammai ya je can al'arshi ya cire takalmansa ya ji wata murya ta ce shigo da su ma tsarkakakku ne ka je kai ta kwada maddiga ba abin da Allah zai ma sai dai ka gaji yana nan fa dutsen a Misira amma ya aka yi ya zo maulidi to amma ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ya cire ta kuma kai da kake ta maganar an gaya ma zati ya tajalli a kaza kake to amma ai gashi a Qur'anin ma Allah ya nuna ma zati ya tajalli a wuta duba wutaccen Musa ya tajalli a nan sannan ya ce to ka ya ce yana so ya ga Allah ya ce ba za ka iya gani na bai ce zan iya ya ce to duba ya tajalli dutsen ya zama garin fulawa shi kuma annabi Musa ya fada a sume sai a rufai suka ce ba dutsen bane dutsen zuciyar Musa ne ya dandake ba zai yiwu ga Musa ga Allah ba ɗaya ne tak Allah la ilaha illallah la shay'a illallah ce dutsen zuciyarsa ne ya ragargaze to gashi nan har yanzu yana nan to yayi fana'i Musa ya kare zati ya tabbata domin dama mu babu mu shi ku Allah da shi mu ne babu mu shi ku da shi kisa ci komai ma ga ka amma ba kai shine kamar yadda Sharbi yake faɗi a wata wuduba dai yake cewa su halitta kamar gidan TV ne idan ka kunna zaka ga ana ta shirye-shirye a TV ai wannan can an jima kuma an ka kashe sai ka ga ya dauke to wannan kashewar an tashi kenan shine tashin alkiyama mutane ne to dauko su ko kirawo su zo ba zai yiwu ba ka zama mahaukaci ma an kai musu magana to haka halitta take gata amma ba ita ta kare sai Allah kawai Annabi Muhammadu haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa tafiya har ya je wannan al'arshi zai cire ta shiga da su kuma a shari'ar musulunci duk wanda ya zagi takalman Annabi sai an kashe shi ko ya tuba aka ce shigo da su ma tsarkakakku ne ya shiga da takalman sai ya taka shimfiɗa ta al'arshin Allah waɗansu suna magana al'arshi shi kansa al'arshin rabbul arshi sai ya ce ashe ba mai girma na sai Allah ta fasa kai ta ce karya kake
na fi ka girma, ni ce ba mai girma na a halitta. Sai Allah ya sa mata ishirwa, sai ta je wani kogo za ta sha ruwa, wani kogi, tana zuwa sai wani kwado ya loma ɗaya da ita, ya ce sai kin taho, na fi ki girma, ni ne ba mai girma, ni ne ba mai girma na da kasuna, ni ne ba mai girma na. Sai Allah ta'ala ya tura wani mala'ika, ka wanke kanka kai aski. Da mala'ikan ya je yana ɗiban ruwan kogin gaba ɗaya duka, da ya ɗiba yana kwarawa a kansa, ganin ha a tashi kiyama haka za ta yi. Ka duba mala'ika Jibrilu fuka-fukansa da aka ce wajen 70,000 ko 100,000 ga sanan dai, amma da Allah ta'ala ya ke shi wani guri yana cikin tafiya, kawai sai wani mala'ika ya ji wani ƙwaro a kan giransa ko sai ga wani shiru, shugabanku ne mala'iku Jibrilu ne ya zama ƙwaro a kan idansa. Ta duk Annabi sallallahu alaihi wasallam dai a kurkuce nake ba mu yan uwa, har wato ainihin ya je wannan ta shimfiɗa ta al'arshi, ya taka shimfiɗar, sannan daga nan halarar da babu wata halarar a gabanta, in ka kure ta sai ka ganka ka bullo tana ƙasa, lahuti kenan. Da ka kure sai ka ganka anan. To malamai a rufai suka ce anan ne zunzurutun zatin Allah yake, anan gundarin zati ya tajalli. Hadarar da ya shige a baya don suna da yawa, akwai wacce ya shige a baya, yana zuwa da ya shiga cikinta ya kalli gabas ya ga shi Muhammadin ne, gurin ya zama imam mudubi, irin dogon mudubin nan, da ya haka sai ya ga shi ne dai Muhammadin, ya juyo nan ma sai ya ga shi ne dai Muhammadin, ya kalli daman sai ya ga shi ne, hagunsa ma shi ne, sama shi ne, ƙasa shi ne. Sai ya ji wata murya tana cewa za ka iya misalta ni ya Muhammad, sai ya ce wallahi ba zan iya misalta ka ba ya Allah, har yanzu ni Muhammad nake gani. Wannan hadara kenan. Daga nan kuma sai yayi halara ta gaba, to yana zuwa wannan hadara ita ce kuma lahuti, ita a cikinta ba sama ba ƙasa, ba gabas ba yamma, ba kudu ba arewa, ba haske ba duhu, ba sanyi ba gumi, ba akwai ba babu, akwai babu a cikin hadara. Kuma ta inda Shaikh Malan Tijjani zangon bare bare ya ce duk inda ka ɗauki gurin shi ne haka yake, ya zauna mazauninsa ne. To na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, gashi na cikin alkur'ani, summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana. Shine can shehu yake ce mana sarasirruhu fi haikali wa ruwai, shi kansa shehu yake cewa annabi Muhammad yayi saryani a cikin jikina da fuska ta baki daya, saboda can a baya abin da yake cewa faqad tamma fatahi na ya cika inda mahadita ina zumman jego. Jami'u rijalil gaibi, ba fa malamai ake nufi wai malam wa rijalil gaibi, yan wasan sawan da ake nufi gaba ɗayan su ta hata qaba'i suna karkashin diga digina, na take su a yau. Fama qada'u fi sharqi wal garbi farfadan ila makatin illa li shammi shazayi. Yace duk masu tafiya zuwa Makka, yace basu yanke dazuzzuka ba suna tafiya, yace to duk wanda kaga ya je Makka illa li shammi shazayi, ya je ne dan ya shiki kanshi na ni Ibrahim. Kuma ana sai da littafin wanda ya faɗa haka a kasuwa, diwani ne. Sai suka ɗauka ko shehu zai ɗanyi wani lakwalako, kawai sai ce wa limla wa ainil yawmu aini Muhammadin sarasirruhu fi haikali warwai. Ya ce wa limla, me yasa ba zan faɗa haka ba, wa ainil yawmu aini Muhammadin, a ainihi na a yau ni ne ainihin annabi Muhammad. Sai ya ce sarasirruhu fi haikali warwai, saboda sirrin annabi ya nashi ruhina da fuskata da jikina gaba daya. Can kuma yake gaya mana magana Isra'il, yake cewa fa sirrun, kai sirri ne sara da kake tafiya li sirri ga sirri, bi sirri da sirri wahadahu, kai kadai ne annabi Muhammad. Fa sirrun sara bi sirri li sirri wahadahu, sirri ne kai da kake tafiya ga sirri da sirri wahadahu, kai kadai ne kuma. Fa ma samma inda annabi ya je illal haqu, ba kowa sai haqu Allah fa kenan, ba kowa sai haqu shi Muhammadin, ba la ilaha illallah. Fa ma samma illal haqu, yace wa sirru, sirrin da nake ta gaya muku ko lahutu dama shine subhanallahi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana faɗe, yana cewa a cikin wato ainihin wannan bayani na Isra'i, bayan yi magana yake cewa tazakkartu man huwa lil wara kullihim qutu, na ambaci wanda shine abincin dukkanin halittar Allah, wahum hajarun, su husnul lizati,
kai ne tajallin zatin Allah, sai ce bal ka bari huwa ainuha. ai shehu atiku san kama ce ainun dan hankali ya dauka, to mu dauki ainun tunda tana da yawa, mu dauke ta ainun ta mudubi mir'atu, to nan Muhammad kai ne mudubin Allah. to ko a matsan minza ina dutsen duri sina a wajen, wa aina kalimuhu ina shi ma annabi Musa yake, wa aina allazina ja wa masajidihil hutu ina wanda aka yi munajati da shi ya zama cikin kifi da masallacinsa duk suna ina. wasara annabi Muhammad ya tafi shuqqul hujuba ta hijabai duk ne, wala khadimin illa tasanna lahu litu, babu wani hadimi a wajen sai ya sunkuya annabi ya taka wuyan rigarsa ya shige sallallahu alaihi wasallam. to Allah ya tare wanzan Allah komai, ya tare masa dukkanin baiwa, dukkanin da annabi abinda annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a baɗin ya yi mincika da annabi Muhammad. tunda shehu yana gaya mana yana cewa mutane na yasiru na sairan, suna tafiya fil majalisi amma a zaune suke. fajaban kai ku yi mamaki lisairi julusin da tafiyar da ake a zaune, sun yi kama da kafaffun duwatsu amma ga su a zaune kamar dutse kafaffe. mutanen mi kenan, kamar da shaida ya tashi yanzu yake bayani ana mutanen shehu. dama da aka tashi rabu wanne samu wannan, mu Allah muka samu ai. gaga su irin mutanen da sai suke ta tsoron haɗu na hani ka halu, amma ta aka ce fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace akwai wasu mutane za a ce su shiga aljanna su ce wallahi ba za mu shiga ba. me yasa su ce ya ubangiji kai muke so kawai mu gani, ganin ka ya fi aljanna dadi. Allah ta'ala ya ce na yi alƙawari dan ka ba mun bauta ma don tsoron wuta ba. Allah ta'ala ya ce to yanzu ku me kuke so ya muku, ce so muke mu ganka ya ubangiji. sai Allah ta'ala ya ce to gaskiya ni ba za a ganni ba sai an shiga aljanna, shi yake cewa ziyada, ganin Allah ya fi aljanna daɗi. to shine aka ce a wannan lokacin sasari a ringa jan su kirr suna wallahi ba inda za mu, a watsa su a cikin aljanna suna kokarin fitowa a sa mukulli bam a bami abinda suke nema Allah. to shauye shi shehu sai ya ce to mun samu Allah mu mutanen mu. ce sun samu Allah, yake cewa idan an tashi alkiyama su wato ainihin abokin zaman su ilmalikina, mai mulkin dukkan wani mai mulki kadira shine Allah. to shine abokin zaman wato ainihin mutanen mu. to Allah ya kara mana san annabi Muhammad, Allah ya kashe mu cikin suyan manzan Allah, duka abin da muke nema cikin manzan duba shehu annabi Muhammad kai ake gani. ya zo wani lokaci aka ce ko nan Kaduna ne shehu ya zo, da ya zo mutane an cika airport, guri ya dinki ana ta kokaye an ki bude jirgi, amma mutane suna nan ƙasa sai yana jirgi ture irin ma'aikatan jirgi, shi kuma yana wajen. sai ya ce wai wa aka zo taro ne nan, aka ce ai wani shehi ne da ya zo, shehu Ibrahim gausin zamani sunansa Ibrahim Inyas. to shi aka zo tara, sai ya ce to ni kuma yanzu naji kuna ta Allah kuna ambatan Allah. shikenan to muradi ya cika, an samu abin da ake nema. shi yasa shehun yake ce mana ujalisuhu da hari bi ruhi wa ruhihi, na zauna da annabi Muhammad da ruhi na da ruhinsa. sannan yana ce mana zamani rasulullahi wa huwa makanuhu, zamani na annabi Muhammad shine a lokacin sangodi. saboda yan uwa da suke wannan guri kuma ka san shi jawabi duk dadin sa ka datsi yawwa. to wannan shine kuma ba dan a cikin annaba yake ba, da magana tsarki yake ko sallah ma sai kaga ana ta bacci, saboda tsohon karatu ne, an san shi wannan magana tsarki tun kafin a haifi iyayen mutum an san shi. to amma shiga cikin manzon Allah sallallahu a cikin annabi Muhammad, anan za a narke a tafi halara, ya zama babu wani tsatsa a cikin zuciya, kamar yadda shi yake ce fa ma in irba'i siwahu wala qaza, wanda zuciyarsa wato yake gani tangaran, idansa babu kwantsa, to zai tabbatar da haka. to ma muna so mu zama irin shehu Muhammadu kawai shi ne tunaninsa, to ma mu zama haka. subhanal wahidil ahad, subhanal abadi bil abadi, subhanal faradus samadu, سبحان الرفيع السماء بغير عمد، سبحان من بسط الأرض على الماء فجمادا، سبحان من خلق خلقا وأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يساك على الخير، الله يساك على الخير. to wannan shine shehu sani kafin ga
idan kana jin labarin shehu sani kafin ga jikansa ne slow saboda haka babban almajirin shehu sani ga kuma jika ne na babban yan shehu sani kafin ga radiyallahu ta'ala anhum su suka kawo maulidi kasan nan suka je da shi da shehu man tijani da shehu atiku kamar yadda malaman mu suke faɗa da shehu mai hula su ne manyan sabbai hudadin nan na shehu ibrahim da suke Kano to wannan ɗaya daga cikin 'ya'yansu ne shehu salihu Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alkhairi Allah ya sa sirrin mahaifanku yana shemu kuma muna nan tare da shehu man tijani ma muna nan domin ga jikansa nan zaune shehu Mustapha jikan shehu man tijani zangon bari bai shi ma yana nan tare da mu muna tare da manyan baki ga baban ma ya shigo yanzu shehu salihu malami muna masa barka da zuwa muna da sauran baki fatu yanzu za mu gabatar da shehinmu malamanmu ɗan uwanmu mai dubun hujjoji daga Zaria Malam Ibrahim na Sheikh Ahmad Makari Sa'id Zaria diwa ne kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu Sheikh Ibrahim Yes radiyallahu ta'ala anhu aka saba dama a diwa ne sannan kuma a ci gaba da maulidi za mu gabatar da Malam Tukur 'yan mintuna kaɗan ya mana diwa ne akan maka za ta faddal Nana Aisha ta ce wata rana ina ɗinki sai allura ta fadi ina laliban allura kawai sai ga Annabi Muhammad ya shigo ta ce yana shigowa sai ce Aisha me kike nema ne a duhu ne ta ce wani haske da ya fito daga haƙoransa tawo sai ya haska ta ce sai na ga allura ta shi yasa duk inda za shi baya rike cocilan ko fitalar kwai a'a shi jikinsa ne kawai yake Annabi Muhammad haga ya taso a cikin kamewa da shugabanci kai har ma laraba suna misali da shi sai su ringa cewa da yayansu kai wai kai ba za ka zama kamar dan gidan Abdulmumin Allahi ba baka ga yanda yake ba yana karami wato ainihin ina magana ka san tunda akwai shari'a dole a ringa hadawa a zahirin shari'a na wato ainihin haihuwa ami a lokacin suna tafiya tare da yara yan uwansa haka sai suka riga shi zuwa gindin wata bishiya suka zauna dama rana ce sai annabi ya koma can gefe ya zauna wannan bishiyar da suka zauna ga baki ɗayan rassanta sai suka karkata suka malƙwaya suka koma suka yi mai inuwa su kuma suka bar su a rana tukwi domin inuwar ta annabi Muhammad ce fa zilli rasulullahi kana zalila inji shehu Ibrahim inuwar manzon Allah ta kasance mai inuwantarwa ce domin akwai inuwa kuma ba